Lesu TV Gombe. Yanzu tun da Allah ya sa wakilin ango da na amarya sun samu isowa, sai mu yi kokari mu tabbatar da siga bisa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba? Yawa. Yanzu ina wakilin ango? To alhamdulillah. Me sunan angon ma? Tanko ko? Yawa. To alhamdulillah. Ina wakilin amarya? Ba ni nan. To sai na san shi malam Sarki. Yayi kyau. Yanzu kai wakilin ango zaka nemawa me sunan amaryan ma na manta ba Lore. To alhamdulillah. Yanzu kai zaka nemawa Tanko Laure auren waliyinta, auren malam Sarki. Ni buba. Yawwa. Ina nemawa Tanko Laure a sadaki 30. To sunnan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. to alhamdulillah. To ni Salgi na ba da auren Lore a gun ɗanka buba a bisa sadaki naira 30,000 kan sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. To yanzu alhamdulillah mu yi wa annabi salati sai mu yi kokari mu salati annabi sallallahu alaihi wasallam. Maman Laure, dole a dakata da ɗaurin auren nan, mu yi sauri kar su ɗaura. Dole su ƙara sadakin nan fa. Ba zai yiwu ba. Dishe tana shi ne ai. Ba zai yiwu ba, dole su ƙara sadakin nan. Mu yi sauri kar su ɗaura auren nan. A dakata man liman da wani ɗaura wannan auren. To me ya faru Ke kuma? dishe koma shan wajen. Kai Arba Salgi ana auren yarki ya zaki shi a dakata. Akwai babban matsala na shi a dakata. To na me kenan? Malam liman. To wato ainihi kaga shekarar jiya da zan je shaida shanuwa na zai yi hidimar bikin wannan ya ta waje na Laure. Ka san da wasu isasshen kuɗi a hannuna. Na kai wannan shanuwa ta wa kashuwa. Aka kyasa ta da tsada. Wanda zai sai shanuwar ta wannan sai na zauna na yi tunani ya nai dabara. Na ce masa wannan shanuwa tawa juna biyu take da shi. Na sai shanuwa ta da tsada. To kaga shi ne na zo na samu na zo na hidimar bikin wannan auren ya ta Laure. Yanzu shi ne nake so ango shi ma ya ƙara sadaki na auren Laure. Saboda me za ta ƙara sadaki? Yawwa malama Shauki zai aro sadaki saboda Laure ita ma juna biyu ne da ita, kaga ango ya samu riba biyu, ka Laure ga juna biyu, kaga dole ya aro sadaki. Wannan ƙarya kike malam Arba. Dole ya aro sadaki, ga shi ke gani shi kaga ya samu riba biyu. Shi yasa muka zo da dishe uwar amaryar saboda ta faɗa muku gaskiya nan. Aradu mai gari juna biyu gare ta yarinyar nan hana sati 3 dole sai an ƙara mana kuɗi. Ku danna subscribe a tashar Lesu TV domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Lesu TV Gombe.